Dakata, wannan ayar za ta canza rayuwarka. A suratu Hud, sura ta 11 aya ta 114. Allah maɗaukakin sarki yana cewa, wa aqimis salata tarafayin nahari wa zulafan minal layl, innal hasanati yudhibna sayyi'at, dhalika dhikra lidh-dhakirin. Ka tsayar da sallah a farkon yini da ƙarshensa da kuma farkon dare, lallai kyawawan ayyuka suna shafe munana. Wannan tunatarwa ce ga masu tunawa. A duk lokacin da ka saɓa wa Allah maɗaukakin sarki, ka faɗa wa zuciyarka cewa shaiɗan yana so ne in ɗebe tsammani daga samun rahamar Ubangiji, amma ba zai yi nasara ba. Yi hanzari, ka yi alwala, ka yi sallar nafila raka'a 2, ka nemi gafarar Allah daga zunubanka. Sannan ka lissafa istighfari da yatsun da suka saɓa wa Allah, kuma ka karanta Alƙur'ani da idanuwan da suka kalli haramiya. Domin kukan masu tuba zuwa ga Allah daidai yake da ibadar masu biyayya ga Allah. Kuma ka sani cewa Allah bai kira kansa da Al-Ghaffaru ba, wato mai yawan gafarta zunubai, sai dan yana so ka daina aikata zunubi kuma ka tuba zuwa gare shi.